bakin magana. Wani kallo gwamnati take wa 'yan arewa. Wawaye banzaye hatauka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wa'anda ba su san kansu ba. Wanda ba su san kansu ba. Su ba hakika. Kallon da suke mana kenan. Kallon da suke mana kenan amma yanzu mun farka. Yanzu ta fito fili ba san mu wake ba. Ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba. Tunda ba amfani suke mana ba to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba. Suke kallo ake mana. Kuna gani sai kashe mu wake. Amma kun ji ko maganan suna yi. Sun mai da mu kamar shanu da makiyayi. Da sanin su ne wallahi ake mashe mu marayi. Ko magana ba Boko Haram a ina ake yi? Boko Haram a arewa ake. Kidnapping a arewa ake. Amma me ka lura da shi a arewa? Na lura raina mana hankali ake yi. Ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi? Kuma ba ma bindiga ta da ba ta yayi. Madafin iko nawa ne a arewa? Madafin iko ya sabin a arewa amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa. Asibitocin mu fa? Asibitocin mu ba magani. Ba titi mata masu nakuda sun bani. Babu wutar lantarki da more zamani. Wannan wani irin rashin adalci ne. Wani kira za ka yi wa 'yan arewa? Ina kira ga mawakan arewa da yan fim din arewa, marubutan arewa, masu barkwanci da suke cikin arewa, ba ma lissafi ba duk mai daukakan cikin arewa, da wanda suke da hanyar tura sako a arewa. Mu fito kanmu da kwarkwata nuna kishin arewa. What? Salamu alaikum. Sunana Rahama Sado. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.